karanta salatul fatiha ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To da farko 'yan uwa musulmi muna muku sallama irin ta addinin musulunci. A yau dai za mu gabatar muku da wata baiwa Allah da ta bayyana a wannan ƙasa tamu ta Balbaji, wanda Allah ya ba ta baiwa da dama akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai ga ta za mu gabatar muku da ita kuma za ta bayyana mana wace ce Sayyada Maryamu. To bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar dai yadda baiwar Allah ga malama ta gaya muku cewa Sayyada Maryamu ce, kuma ina nan ƙasar Balbaji. To mun samu lamuran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da dama ba adadi insha Allah, kuma shi lamarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ni na samu lamuran shi da yawa. Lalle ni ban zauna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba har yanzu ido da ido ba, amma lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ina ganin shi a mafarki, abin har ya fice ta mafarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya muni gizo a cikin idanuna, duk inda zani leka idona ina ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da idan zuciyata, har ya kasance annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yarda mini idan haske ya zo cikin ɗakina, in na leki haske sai in ga haske mutum ne a tsaye gashi nan, ga hannuwan shi, ga kan shi, ga fuskar shi, kuma ga ƙahon shi, sai ya ce mini ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bai yaye mini ba hijabin na gani shi a mutum ba, yana zo mini a wannan lamuran, ya zo a haka, ya zo a haka, kala kala, shiga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mini shiga kala kala. To lamuran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo a haske, taguwar shi ta zo a haske, dokin shi ya zo a haske, mucijiyar shi ta zo a haske, kowanne yana zo mini a haske. A yanzu haka yau ba jiya ba, ko da yaushe ma yanzu a jima a ƙara, idan na leƙa ko ina ganin su abubuwa a sammai, nake ganin su abubuwan suna tahowa kamar suna rike da wani abu ne, suna tahowa da shi, sai sun zo sun wulga gabana na gane su tukwana su kauce su yi wani waje, sannan wani kuma shi ma ya zo ya gilma su. Dukkan su abubuwan da ya yaƙi da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ganin su a cikin gilas, nake ganin su, wai ban gansu ba haka bane ba, ido da ido bani da su ba, suka zo mana a rayi, amma cikin haske nake ganin su suna yawutawa. Kuma na amince da Allah, na amince a su ne, na yi imani ne da Allah, kuma sai da na rantse da alkur'ani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan wanga sako da nake gayi. Idan kaɗan na faɗi son zuciyata don in faɗi in ji daɗi, ko don mutane su girma da ni su ce ni na kai wani guri, ban kai matsayin ba, ina bin ƙasa ƙasa da mai matsayin ne in samu albarkacinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan ya bani sakonnin shi da dama, kuma dole zan faɗi akan lamarin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mini. Idan ina ƙarya a cikin wannan lamarin, wallahi Qur'ani in ya kai 1000 kai ya bani bashi duk wanda aka watsa a duniya akan maganan nan da nayi. In na faɗi ƙarya guda ɗaya, duk Qur'ani da wanda yake laulaye mutum ya buga, da wanda ke kutarta mutum, da wanda ke saya mutum, dukka su ci ni idan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Yau halitta ta juye a maida ni wani guri, ko a maida ni wata halitta daban wadda za a taruwa a madariya. Daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma na kasance ko haske na fitila ko haske na salula a haska shi idan dare yayi, idan na tsinkaya ni ba haske nake gani ba, gaban hasken abinda nake gani hasken Muhammadu Rasulullahi yana tahiya, kai mutunan kana tahiya, shi kuma haske yana taho mana da hasken annabi Muhammad sallallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya bude mini ido da haske, da yayin da zan leka ƙasa in ce hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nake kallo, nan zan ga haske yana toroko daga cikin ƙasa, yana balbalawa, yana yawwa sama, ina ganin shi in ce kai da kanka hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Balbali za rika yawa rika tasowa daga cikin ƙasa yana sama, ba sai cikin rana ba, har a cikin inuwa, har a cikin ɗaki na ganin shi nake hasken annabi Muhammadu. Kuma ba yau ba jiya ba, ko da yaushe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hasken shi ina amfani da shi, ina ganin shi. Ya Rasulullahi kanzul a'lami,
Baba Alƙasum Nurullahi Kanzul Alam, manzan Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, shine ya bani saƙonni da dama akan mutane. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace akwai mutane wanda basu girmama sallah ba, yace akwai wanda suke wasa da sallah, yace idan gari ya waye, yace surtu mu mata, yace sai mu ɗauki ɗan hijabin mu, yace mu ce bari mu je mu gaido ƙawata wance mun gaida ta ban je ina ne ba, yace to muna yawo ne yace dan dalilin aje ayi gulma. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yace kahin ki ki gaido wani can, yace ba ki gaida ubangijin da ya halicce ki, yace kai irin godiya ga ubangijin ka da ka kwanta ya tashe ka lahiya, da irin cancanawar da ya muka tun kana yaro har ka girma. Hanzu Allah sallallahu alaihi wasallama yace ka kwanta ya kare ka da shirin dare shirin rana, ya kare ka daga sharrukan abin da zai samu ka wanda zai cuta maka, diyan muka kariya da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace sai garin Allah ya waye yace baka gaida shi ba, yace baka san ya kare ka ba, yace shin wai abun ga zuwa gaba yace ba zai kawo matsala ba. In ji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace sallallahu alaihi wasallama yace kuma mata yace ba ma biyayyar aure, yace dan menene muke alfahari da abubuwa da dama, yace ba ma alfahari da mazajin gidanmu, yace dan menene muke ga mazan nesa suna burge mu muna sha'awar su a zuciya, yace baka sha'awar mijinka ba, yace har sai ka zo ka ta samu mijinka wai maganar da kai ji wai wani ya faɗi wai kace kai wane yana burge ni, yana da kaza ko yayi kaza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da na kan kake ma roƙo Allah kace ya Allah ubangiji ka yaye ma wani wahala, sannan Allah ubangiji ka buɗa mishi hanyoyi na rahamaka, Allah ka buɗa mishi darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka buɗa mishi kohohin da zai samu abin da ya halatta banda haramu. Yace kana ma mushin kawan ka fatan, yace baka tamuha baka ji baka tamuha baka sa a zuciyarka ba, yace sai ka shi kawai mutunan nan ya samu matsayin da baka tamuha. In shi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace to wannan abin shi yake kawo shi dan yana girmawa cikin arame suna lalacewa, yace wani arman ya lalace da ya hatta ya lalace ce ake zamana da shi, yace tuni da yace namushin da za a zauwa a mishi irin wannan abin sai yace ya sake kuma bai dangana ba, kuma zai ce ma mata tunda ba wanda ya shi kawai shikenan a ci gaba da zaman duniya, yace zama ya haramta kun ba a ganewa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ayi ta ma Allah godiya, ayi ta ma Allah godiya, ayi ta ma Allah godiya, yace ayi ta ma Allah godiya, yace ayi ta nema alhurma gare shi, yace idan ba a nema alhurma gare shi ba yace za a samu matsala, zaman duniya za a samu matsala, yace kuma duniya ta zo karshe, yace mun dauke ta ne kamar akwai ta ne, yace da dama, yace shirye-shiryen ta ne ake yi, yace idan zaka bulaguro yace shin kayan ka a watsa kake barin su ko ka kana tattara su, wai kana tahiya da wasu ko ko nan kake barin su, nan kake barin su kashe ka isko ko a kane kake musu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ana tada mutane daga barci ne, yace ana musu galgadi, yace yanzu ai masifa bata yi da sabka ba, yace kamar zuwa gaba da za ta sabka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kamar shirye-shirye ne, yace kamar ceto ne ake a ceci wanda Allah ubangiji ya ba sa'a, wanda Allah ubangiji ya ba iko, wanda Allah ubangiji ya tsirar da shi a cikin wanga sako, yace wanda ya ji wanga sako yace yi aiki da shi ko ya tura ma wani shi, yace ya ji shi, yace shi da kan shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da wanga sakon, yace kuma halshen shi ne, yace ni ban karanci komi ba a cikin Qur'ani ma karatu na dan kadan ne daga suratul jinni na tsaya, kuma daga nan gurin sai dan hadisi na da na iya sai wani abu, to ni ba ma karatun ya bani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarda ce da amincewa shi da irin auna zuciya ya gana iya daukar lamarin shi, ya san ba zan ci amana shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya san abin da ya gaya mini ko za a ce mini ƙarya ce ko za a kashe ni sai na furta maganar na gayi ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanga abin shine yasa har ya bani yarda shi ya bani amincewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace amincewa shi a'a ba ilimi bane ba ko wani abu, yace imani ne a zuciya, yace idan mutum ya yi imani da Allah yace zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace ba ya san wasin zuciya, yace kana bin shi kana bin wani lamari, yace miye wani lamari, yace ka a juye mutum, yace ni masoyi na idan ya kama soyayya ta ko mi za a gaya mishi yace ya daure ya bi ni, yace da nazo yace na yada ni ma dan aike daga Allah ne, yace ya aiko ni kuma na kalamar ran ubangiji na, yace na yada, yace ko ina nayi wani bi a ƙaryata ni wasu su bani gaskiya, yace da haka nayi ceto aka samu musulmi yanzu saka shi daɗi suke addinin musulunci. Yace da bun dage ba in ce an ƙaryata ni, an ce mini boka, an ce mini aljani, an ce mini dan bori, an ce matalauci ne, an ce mini ni kai ka zo ni, yace da na biya wannan abun, yace da mutane da yawa sun halaka, yace amma sai ni ki biya wannan abu, yace ba ni da wannan zuciyar da zan kiya in ce an gaya mini kaza na kiya ba ni yin kaza, su suka sani mutane, ce ni ba in ce haka nan.
yace har yanzu dai yace mu lamarin mu yanzu na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace ko za mu zuwa mu tara mutane da yawa wasu sun yarda da al'amari yace kun ba za su yarda ba wasu yace to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanga labari dai dole a rika yada ma masoya shi su san soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba banza bane idan ka sa annabi Muhammadu sallallahu alaihi uwata ko dan uwana ko ko in ce na hannu mu duka dai jama'a to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace mu dukan mu duk wanda ya rike shi da gaskiya yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace zai taba ganin lamarin da bai taba gani ba yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace shi hoyar da washi amincewa shi yana iya bude ma mutum abu na koyo wanda ba a gani yace shi kuma mutumin ya gane shi kuma in ya furta bai yi ƙarya gaskiya yi ba yace saboda lalibi ne ake akan lamarin manzan Allah shi kuma sai ya amince yace sai ka dage ka bi shi yace baka ganin shi baka san gidan shi ba yace neman shi ne kake kuma aka ce manzan Allah tsime ya kama ka kuma kai abin nan da kake yaƙi nan da kake baka da makami baka da bindiga baka da wani takobi baka da komi idan aka tunkaro ka kashe ka za a yi amma sai kai tsaye ka ce kawai ni sai manzan Allah a kashe sai manzan Allah a bari sai manzan Allah to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace a duniyar ma ba abin da zai samu ka sai ka gama lahiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace ina ku masoya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace a rika tuta shi yace da kyau yace a daga ta da kyau inji manzan Allah yace inda lokacin jahiliya an yi yaƙi yace kafir ya yi yawa da tsanye-tsanye da ƙin Allah yace an kasa musulmi yace masoyan shi yace to yanzu ya ɗaga hannun shi ya roki Allah yace kar ku yi falgaba masoyan shi ku ci gaba da yada al'amuran shi wanda bai ji ba ma ya ji wanda yake yi ya ci gaba da yi kai yayi tariyar ba ya ce ai su wani ma bisi to su wani ma in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in Allah ya ba su sa'a kuna yi su ma za su komawa kalkashin ku su ma su dauki wannan tarbiyya yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace an yi da kashewa musulmi nashi al'umma shi wanda suke daga tutar shi sama yace wallahi an kare a daga makami a bige su baya cin su yace yayi kariya ga basu da yamma yace gusum da arewa yace an yi kariya katangar karhe yace an rihe da al'arshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to ina mu shiga ya ake abu katangar karhe abu a huje to ya ake a huda al'arshi a shiga inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to wannan kariya ce ga masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanga sako da na gaya muku shi daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan waga malama mai dubun alkhairi akan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma nagode wa Allah nagode mata kuma nagode ma iyayen da suka aiko ta duniya har ta kama mun kan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ina fatan akan lamarin nan da ta kama mun shi Allah ubangiji sabke mu masabki guda ni da ita gidan annabi Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inda za a yabon manzan Allah ta yaba shi sosai kuma mu ma mun yaba kuma Allah ubangiji ya kama mana kuma ba shi kenan bane in dai a bar ku nan dai ku saurara idan kun yaba da al'amarin za mu ga hannunku in kuka daga al'amarin kuka kama za mu duk wanda ya ji ya watsa idan ka watsa Allah ubangiji in ji annabi mu inna lillahi Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace wanga sako nashi da wanda ya dauka ya kama gaskiya ne ya watsa ma mutum goma ras goma lak in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya mishi alƙawali a cikin gidan aljanna in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nace yace ki gabi yace na rantsi da girman Qur'ani na rantsi da abun da zai hallaka ni na rantsi da